Ta majiya a fada shugaban ƙasa ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirin maye gurbin mataimakinsa Kashim Shettima da tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaben 2027. Rahotanni na nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin maye gurbin mataimakinsa Kashim Shettima da tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaben 2027. Wasu majiyoyi masu tushe sun bayyana cewa jagororin siyasar Tinubu na ƙoƙarin dawo da Kwankwason cikin jam'iyyar APC domin ƙarfafa samun nasarar tazarcen shugabancin Tinubun a 2027. Jaridar Business Day ta rawaito cewa Tinubu Kwankwason ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan wannan batu. Ko da abin da ya faru tsakanin shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da magoya bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a wurin taron jam'iyyar a jihar Gombe. Jaridar ta ce na da alaƙa da ƙoƙarin dawo da Kwankwason jam'iyyar ta APC. Duk da cewa Kwankwaso ya ƙare a mataki na 4 a zaben shugaban ƙasa wato na 2023. Amma tawagar Tinubu na ganin ƙarfinsa a ƙasa zai taimaka wajen ƙarfafa APC a yankin arewa maso yamma. Wannan sabon shiri na Tinubu dai ya ƙara ƙaimi ne daidai lokacin da manyan jigajigan adawa irin su Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na Labour Party ke ci gaba da tattaunawa kan sabuwar jam'iyya wacce suka kira da All Democratic Alliance ADA domin fuskantar Tinubu a zaben 2027. To a wani labarin mai kama da wannan jam'iyyar ADC ta yi tsokaci kan yunkurin wasu jagororin adawa na ɗauko sabuwar jam'iyya tare da yi mata rajista maimakon yin takarar a cikin jam'iyyar ADC. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar a zaben 2023 a nan Kano Malam Ibrahim Khalil shine bayyana haka a tattaunawarsa da Premier Radio. Malamin ya ce sam ba su damu da jin cewa su Atiku na ƙoƙarin ɗauko sabuwar jam'iyya ba. Tun da dama ba a kansu aka fara ba. Na farko ba ADC ce jam'iyyar farko da suka yi tunani ba. Ita ADC ita ce dai jam'iyya ta ƙarshe wadda suke ganin ta fi dacewa saboda ita ce jam'iyya da take da manufofi masu faɗi fiye da dukkan jam'iyyu na Najeriya. Shi yasa amma kasancewar yanzu suna ganin za su je su ɗauki wata jam'iyya sabuwa da suke so a musu rajista. To ai da mun dai shiga kowace jam'iyya ai shan koko ɗaukar rai ne. Ko dai bukatar ta kai ka jam'iyya ko sha'awa ko larura ko tilas ko kira. Da haka kowa ka ga a wata jam'iyya ba akwai dalilai da suka sa shi shiga jam'iyya. An kuma ya fita akwai dalilai suka sa shi ya fita daga jam'iyya. Malam Ibrahim Khalil ya ce akwai aiki sosai a gaban 'yan adawar saboda yadda siyasar kuɗi ke kashe karsashin 'yan adawa. Inda a lokuta da dama sukan koma bangaren gwamnati. Musamman idan ya zama na cewa hamayya ta masu hankali, ta masu ilimi, ta masu tunani, ta masu kishin al'umma, ta masu kishin ƙasa. Ba hamayya ta bukata ba, ko ta larura ba, ko ta wani dalili ba. Ni dai ina goyon bayan hamayya. Ina goyon bayan hamayya domin hamayya a siyasa duk duniya ana yin ta. Kuma hamayya a siyasa a Najeriya komai rauninta da muninta da illata da sharrinta to za ta taimaki 'yan Najeriya fiye da in babu ita. Domin mafi yawan abubuwan da suke gudana a yanzu rashin kwakwaran hamayya ce. Saboda waɗannan 'yan hamayya na yanzu gaba ɗayansu har yanzu gwamnati ba ta jin shakkarsu da tsoronsu a zahiri. Malamin ya ce adawa mai ma'ana ce kaɗai za ta dinga gyara wa gwamnati zama domin tabbatar da dimokuraɗiyyar da za ta kai ga ci gaban al'umma.